Me yasa ba za ka sa fuskata ba? Miƙo min korayen attaruhun nan. Ba komai, sa ranka na yafe maka, amma duk da haka, kai tunani ba inda abin nan zai je. Me ba inda zai je din? Kai, Ashbita fa likitanci take karantawa. To wai kai a ganin ka kana ganin cewa za ta fahimci saraukarwar da kai babanka ne? Kai karatu har PhD ta hanyar karatun nesa. Kana da fikira ga takardu, ba za ta bari kai aiki a wannan shagon ba. Kuma bugu da ƙari, halin babanka ma ba zai kore ta ba ne? Da cancan ba haka babana yake ba. Mahaifiyata ta rasa ranta ne yayin jagorantar wata zanga-zangar lumana ta ƙauye a lokacin tsoron shesoma. Likita ya ce zubin tsoro ne mai wuyan sha'ani. Ya yi min abubuwa da yawa. Shi yasa na zaɓi na yi rayuwata irin yadda yake so, muddin yana nan.